jejin ajali mun shiga mun kasa fitowa, yaya zami wannan hali da muka yi shi. barka da zuwa. Gaskiya mai da duka lafiya, lafiya ka lafiya, alhamdulillah barka da zuwa. Gajiya, ya fada, ya mutane, ya talakawa, kalau zuke alhamdulillah masha Allah. Magana annoban mun nan ne. Kai annoban nan na tura mayaka sosai za su je Allah da za su samu da mu maganin abu. Da izinin Allah. Yanzu ana jin labarin su. Ana jin labarin. Assalamu alaikum. Masha Allah. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Barka dai. Yawwa barka da zuwa. Ya himma. Lafiya kalau alhamdulillah. Lafiya kalau alhamdulillah. Yanzu kake tafe? Kai san da zuwa. San da zuwa. San da zuwa. Kai san da zuwa. Ya hanya. Ya wayannan hayane rikici. Kai rikicin garin na wannan na fa ba daɗi fa. Amma in Allah da na tura mayaka za su samu maganin abu da izinin Allah. Komai zai zama da sauki. Alhamdulillah. Shine ma nake cewa ko za mu bi ta hannun malliman. Na'am. Ko za a ringa taya mu da addu'a wannan kuma gaskiya ne ya kamata ma a ce lalle an haɗu da malaman lalle an yi wannan bayani gaskiya ne wannan kuma dama ina da ready kwarai da gaske don saboda irin wannan annoba dole sai an haɗa da malamai gaskiya insha Allah tunda akwai almajirai kaga abin zai yi kyau zai yi kyau yanzu da izinin Allah za a samu saukin abun to madalla alhamdulillah na manta fa na'am ashe ga sakonka na birni to na'am to na'am shine anan to na sha'afa an cire wannan kudin da nace a gyara na rubin masallaci na gangare an cire masallaci na gangare an riga da an cire ko to alhamdulillah Allah ya taimaka Allah ya taimaka Allah ba da sa a samu masu rubi mai kyau da Allah ya rufe saboda kaga wannan annoban duk ta bare wannan abin nan na masallaci din to a yi rubi mai kyau da Allah kar a yi amaja saboda harka da amaja din ba kyau a samu wanda suka iya sosai yawa alhamdulillah to alhamdulillah to a sauka lafiya alhamdulillah masha Allah a gaida yan birni kowa da kowa birni layi a gaida su ba za mu zo birnin nan to shikenan juma gaida su kaga ta dan samu ko na mashin ba ai haka Allah taimaka mai
Allah ya saka. mai gari akwai kirki yayi. Godiya nake. Godiya nake. Mai gari Godiya nake. Godiya nake. Na gode Allah ya saka. Allah ya gari. Allah ya kara maka. namu sai ya tafi kenan. Ba ko a gare kowa da kowa ba. Gida za mu zo birni. Alhamdulillah. saura fa da sauran tafiya shirya ko an hutun minti 2 na bayar. Kai ni fa gaskiya fa tafiyan nan fa ta ishe ni fa wallahi yunwa nake ji har ga Allah ni gida zan koma kawai kun zo kuna ta ba mu wahala wai mu shiga neman magani wallahi gida zan koma ni kam. To an ce ma wasa ne tafiya? Shi yasa na ce a nemo zakakuran jarumai irin su wayannan kaga kaman wayannan ba anda ba za a je da su bai. Ni ma ai a dadin jarumi ne ni dai yanzu gida zan koma. Malam ina da tambaya. Sai surutu a wajen mai gari har cewa kake a mai gari kai ɗaya zaka tafi gashi daga nan ba je ko ina ba ka zo ka fara mutane. Yunwa ni nake ji yunwa ce ni take damuna ba wani abu bane. Tafiya yanzu aka fara. Kana maganar yunwa ragon banza. Saboda haka hutu. Kaga ce ba namiji ba. Kwarai kuwa. Wannan shi ne jejin ajalinku kun shigo inda ba fita. Babu mai iya fita daga cikin wannan daji. Dukkan ku sai kun mutu daga cikin wannan daji. Yawwa a karku damu mutane na ne yayi wannan kaɗan daga cikin sharaɗan su kuka ji karku damu insha Allah ba abin da zai faru karku damu ku bace daga nan nan ce haka ba daga ina hakan nan kai ya haka ba ina sauran tawagan da aka haɗa ku tafiya tare mun da yanzu haka nan muke so muna fita cikin duk wannan mu je mu yada zango a garin ku daga nan mu wuce kuma gashi mun kalle kai ina sauran jama'an ina suke ne tare kuke da su ne tafiya mu ɗaya ai tun a can ma zaman sarki ya turo su akan za mu haɗu da su a hanya ai to su ne a wajen mai gari ba komai ka kwantar da hankalinka ina cikin tafiyan nan saboda haka yanzu haka muke shiga jejin ka kwantar da hankalinka za mu baka kaya daga cikin kayan tafiyan tawagan mu kana ji ko ka kasance mara tsoro madalla mu ci gaba da tafiya
ajali mun shiga mun kasa fitowa, yaya zami wannan hali da muka yi shigowa.